Rasulan sarauta Safara'u sai gani sai gake saba ashe zancen ki da daɗi ba laifi sam dan na baki kuɗi na kuna TikTok sai gani sai gake saba Safara'u sai na baki Safara'u ki ji ba za na mai ki karya ba za ki wayi kunci ba in ba da ke ba masoyiya san ba zan yaba da kowa ba TikTok in biki ce da ni ke ba za na gane komai ba yarda da ni tauraruwa ta ba za na ya da ke can ba ko ba kya burge kowa kar ki damu ba biyawa dan shi a cikin rai halittar so yake ban karyata ba kuna TikTok aikin shiga rayuwata kuma baki min mugunta tunda na saki zuciya ta san ba za ki fushi ba kuna TikTok waye ya fi ki suna da matsayi gurina duhu daban da haske idan ba ke ba zan gani ba Safara'u sai na baki Safara'u kuna TikTok sai na baki kudi Safara'u kan ki ban san uzuri ba ko ban cika korafi ba kin dai san zuciya ba kashi ba za ta ki ta yi fushi ba sannan ki ji sayyadata kin min fagen nagarta bana in ba ke ba sai rijiya ba zan iya uzuri ba a wurin ki na koyi kallo dan ba amin na gwalo da fari da baki ban fayyace su ba mi kwalli da ke ba kuna TikTok ke ɗaya na barwa komai ko zan rasa takka maimai haka in zai saki walwala a guri na babu komai da za ki ji tausayina ke za ki min rana kudubar manya za a yi gare ki gidana za ki kwana kuna TikTok